Albishirinku jama'a maza da mata, shahararren mawaƙin nan na arewacin Najeriya wato Isti muryar wa'azi wanda aka fi sani da sai an sha wuya akan sha dadi rayuwa sai an sha wuya akan sha dadi. Cikin bishewar ruhu mai tsarki ya yi dogon tunani ya fitar da sabuwar waka mai taken na daina tare da mawaƙin nan da ke Jos wato Reverend Andrew mai dalla-dalla. Wannan waka za ta fita idan Allah ya kai mu ranar 5 a watan 3 da muke ciki shekara ta 2022. Za ku iya samun wannan ingantacciyar waka a Audiomack ko kuma ka je nigergospel.com kai saci Isti muryar wa'azi featuring Reverend Andrew. Za ka samu wannan waka mai taken na daina. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntubar wannan lambar waya kamar haka 0807407238. Isti muryar wa'azi, Kaduna, Nigeria.